Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barkaku da haka barkaku da lokaci. Kamar yadda muka saba insha Allah waɗannan fina-finai ne sababbi kuma ingantattu wanda sun ka fito daga kamfanin Sultan wanda za ku iya samu a cikin group na VIP na India Hausa. Kafin mu je da bayanin namu da daure da bai ko zan ka wannan fina namu ka daure kai mun subscribing da alama kararrawa da zarar mun dode shirye-shiryen mu za ku same su akai insha Allah. Waɗannan fina-finai ne na kamfanin Sultan kuma fina-finai ne sababbi da zafi-zafin su suke insha Allah. Kina duk wanda yake bukata kar ka bari a baka labari mu kuna ganin lambobin da muke dorawa na WhatsApp da na Telegram wanda za ku yi mana magana akai insha Allah. Kar ku bari a baku labari. Kina duk wanda yake bukata kallon fina-finai na India Hausa to wannan damar ta ku ce za ku yi doka kuna lambobin namu ku yi mana magana ta WhatsApp ko ta Telegram. Lamba guda biyu ne akwai ta Libya akwai ta Niger wanda za ku yi magana akai. Za ku biyan kuɗin ku a saka ku a cikin wannan tsari na VIP na India Hausa wanda ake biyan kuɗi duk wata. Ɗan kuɗi ne zaka biya kalilan wanda zaka yi wata guda kana kallon fina-finai kuma idan ka shiga ciki zaka samu fina-finai garaɓasa sama da 6,000 wanda zaka iskowa zaka kalli fim da kake so insha Allah. Kenan idan kana bukata idan wani naka ma yana bukata zaka iya mai share wannan bidiyo ya shi haka gare shi shi ma ya dauki lamba ya yi magana ya biya kuɗi shi a saka cikin wannan tsarin na VIP wanda ba za ka samu fina-finai a ko'ina ba sai cikin a group na VIP. Kenan duk wanda suke ƙasa sai waje ba su samun dama ta yadda za su samu fina-finai to muna da group na WhatsApp da na Telegram wanda za ku yi magana za a sako ɗaya daga cikin su duk wanda ka biya kuɗin ka wanda kake so ko na WhatsApp kake so ko na Telegram za ka biyan kuɗin ka mu saka ka a ciki insha Allah. Kar ku bari a baku labari. Kenan duk wanda yake buƙatar shiga cikin wannan VIP group to yayi kokari yayi magana akan lambobin namu kamar yadda muke dora muku su akai insha Allah. Sannan kar ku mance ku mun subscribe da alamar karara da zarar mun dora shirye-shiryen mu za ku same su akai insha Allah. Waɗannan fina-finai ne da zafi-zafin suke. Kenan kar ku bari wannan dama ta wuce ko idan kana buƙatar fina-finai to ku tuntuɓe mu akan lambobin namu mun gode.